wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa zami zubar gado ni da kai a garin nan ka fita daga ido na rufe wace filta kaga na dora mai ido duku irin na zakuna ko to ka fita daga cikin ido na rufe in ban da tsabar rainin hankali sai ka ringa bin guys ina a cikin comment kana ce musu wai wani kana talla yan damfara ne ku ko yan damfara ne ku ka dinga bi mun mutane a kasan comment kana cewa ai na ga muku dama na ce kowa ina kallon shi kuru da ido na kawai fuska nake sai ka dinga bi mun mutane na kana cewa wai wani wai kowa ya kuma an gaya maka mu nan gidan turanci ma yake yi kullun ya ringa ribir ku ringa duba za ku ga ne wa mutane reply da turanci yana cewa kaza to yan damfara ne akan me kai baka san inda zaka je kai tallaka ba sai a gurin guys ina to yanda na saka idan kuran nan billahi lazi ka fita daga cikin ido na an rufe ka ƙara zuwa mun comment section ina gurin guys ina kana mun wani tallau wasu kayan damfara kana nema ka cutar mun mutane na kan na ƙara ganin ka abin ya ishe ni da na wulka na ga an yi reply ina ko gulmace ta samu aka yi reply ko wani abu sai in ga shine yana cewa wai wani go to profile to link to my profile and provisiting is in consign me ta shafe ni ne yi ka daina min irin wannan ba ma so in kuwa ka ƙara abin da ya biyo baya kai ka siya ba na son talla zan maka tashi ya fita daga idan murja in rufe ka ji ko